Zanen zabuwa kun ga baya guguwa, zanen zabuwa kun ga baya guguwa, zanen zabuwa kun ga baya guguwa, zanen zabuwa kun ga baya guguwa. Gimbiya ta ke ce, yar uwa ta ke ce, masoyiya kuma ke ce, ke nike yi wa take. Zo nan in baki, zo ban ƙaunarki, a gurin aurenki, na ja a cikin kirki, da mota zan jaki, na kai ki buɗe ido, don ki ce masu ni ne, ni ɗin ma kuma ke ce. Sa hakan ji a ranki, dan babu ne ke sanki. Da sunan Allah zan fara, kai ne wanda kaman baiwa. Khadija yarinyar kirki, kowa ya san mun yi dacewa. Bani so a ganki, bani so a kiki, wanda zai taɓa ki dole zan tsane shi. Zan biya saraki a kai ki daki na. Kuma kike so ni na da baki, ki mini girki in tare ki, ki sa a ranki zan kala hankinki. Zanen zabuwa ƙaunar ki zuci ba ta guguwa, kin zama garkuwa kai ni wa da shi na Allah yar uwa. Ba ni biyar ga goma, ƙauna ba ni na dama, sai ta a yanzu na soma in za ni faɗi ke zan kama. Ko a sauran 'yan mata ke sarauniya ce 'yar gata, mai shiga mai manufa ta da kin guje ni sai dai makabarta. Ita boy ne tare da gwamna, zantukan baki muka zana, yar manuniya kan mu ta nuna, mai hakuri wata ran zai dana ne. Da waka baiwa ne wata rana zan hau babban tsani. So ƙauna yarda, dare ɗaya duk sun bi jikina. Allah sarki na gode, kai mini barewar yin waka, ka ƙara buɗe kwakwalwa na, da waƙi zai na wuyar gaciya. Zauna lau kin sura, cikin su mata kin musurata, shirya mace zan kai ki Dubai, domin ki buɗe ido yar gata. Ni ne gwamnan nan naki, ƙauna tana akan kowa, kowa ya dama damarsa. In ka yi juriya kan so, wallahi za ka sha romo. Ga gwamnan nan da ke tiwai, sun iso da samu kan so.